ga talaban gwandu Nasiru na ta'ala ga talaban gwandu mai girma aga kirki ga talaban gwandu basarake ne ga talaban gwandu dattijan kirki ne ga talaban gwandu talban gwando Allah ya ka talban gwando Allah ya baka Nasiru na ta'ala ka jamu talban gwando mu ce kan daki ashe talban gwando mai sa mamaki mai haƙuri da tarin kirki gaske dan an buga da kai an barka ma sadan ka dole su barka shuka dole a sataki yawa zaki gaban ka sai an duka karya hawa kure talban gwandun mu ka riƙe Allah sosai talban gwandun mu ka riƙe sallah sosai ga tauhidi da yana dalce me jego dole sai da ruwan zafi ayya me haka za ya so ya ga zurfi me kira dole sai da wutan zafi ayya to gamje an sara an barka talban gwando ikon Allah ga kai ruwa da shalillahi ko ba ruwa tana yin shauki talaban gwandu ne bangon sukari in an jingina sai a ji daɗi to yanzu bakan da miyar wakar ka na zo har gida din in gaida ka na zo da yana amshi na fadar ka Nasir na tana dai masu tabaka masu ja da kai mun sarshi da sani ne dan talban gwandu shi kan Allah ne ga damina da shuka ayyin Allah ne me ci da marayu to ba za ya rasa ba me bawa mai uba har marashi ya rike shi ga kamfa kan daki ba a karya shi ga maliya ja ta sowa ne zai yasa ka bana kana diba ba ta kare ba Nasir ta'ala basarake ne ya yi shi talban gwandun nan mai kirki ne shi talban gwando ai tauraro ne shi jarumi sadauki mai san jama'a ne talban gwando mai tausayi ne shi talban gwando mai imani ne shi talban gwando mai taimako da shi ta kare ne dawisu gaske talban nan gwandu ka bi su haka ne kullum kofar gidan shi mutane ne mai ilimi kuma mai saukin kai tare na kasassu mara karfi dai ya ba su da azumin ramadan mun sha mamaki abinci kyauta da rabon sake tari shinkafa ga gero sanya suga dukka buhu za ka ga al'umma ke dauka in sallah ta zo nan ma sai ya bada abinci har naman sallah da ke jaraba talban gwandu kenan ya zama maliya da sitira gun al'umma shi ke jaraba wanda yake yi to Allah sai ya bashi a raye ko a mace zai kyautata karshen shi sannan Allah zai kyautata komai shi dan ko bayan rai zai yalwata 'ya'yan shi sannan kabzura asala a ga girman su me kishi na matasa talban gwandani haka gaba kan da biyar waka ta ne maka me kana zakin waka ke doka maka baiwar duniya ilahu ya yi maka fatan lahira muke yin fata duka ga baya magoya marayu ga haske ga inuwar nan ta zo yanzu sadauki ke hada sansani ga girma ya kara kan girma mai manyan kasa ga kuma kwarjini ka san manya sun san ka mai tari na 'yan siyasa a cikin kasa mai tarin dubin sarakai a cikin kasa mai tari na al'umma da matasan kasa talban gwando ta kare lafiya talban gwando za ka gama lafiya mai nasihar cewa da jimbi tarbiya mai taimakawa al'umma na tuwo da miya dan haka kuma kauta ku yi haƙuri tabbas dan haka kuma kiya ku yi haƙuri ga dan zaki ya riga ya girma sai kallo yanzu gari da wansa duk ya girma ba wani wanda za ya mai bambarma zogara gaje mataimaki ana sarar kakana tsaye ana sukar kakana gaba ha ba ma ya ba kun san shi ba talban gwando tuntuni ya gaba ya gama da iyaye lafiya ya gama da abokai lafiya ya rike yayye kanne lafiya ya bi iyayen gida ne lafiya ya ce maki al'umma ashe har abada na gaba ne ya gaba domin ba za ku ga kukan shi ba talban gwando mutum mai ilimi a hankali kira shi da malami farin jini na san al'ummar gari zuma madi kira su sinadari baban mu man sani koyi nazari ya kai kololuwa har ya cika mu tashi gaisuwa ce zabi
jihar mu duk ya zagaya, ƙasa ashe ya zagaya, ya shiga duniya ya wataya. me ja da kai ashe bai san ka ba. Bargon duce kananan jarumi, Talban gwandu ka jamu a hankali, a lafiya mazan girma. mu je mu gaida babana, Ashe ya wuce bambarma, haɗa tare in ya zo da tijo, masa tare in ya zo da tijo. ka ce Allah ya mai komai. Kana do kuwa ko da wisu, Sutura ba a kai ka bakiwa, kwarjinin basara ke ko zaki, karfi ba a kai sadauki ba. ku faɗi mun uban matasa ne, Mata umma bai bar su waya, kudin makaranta ya biya, kudin mara lafiya ya biya, magani in kyauta duka ya bayar. wallahi ba zai yi kuka ba. Muhammad Nasir na ta'ala babana, Mai adalci, mai mutunci, Habba, to baban mu ba a fi ka komai ba. nan ne zan sa mulki a waƙe nan, domin na gaishe da baban nan, mai kyauta ba ya sanya rai kuna. Allah ya tsare kai mai girma, Allahu ya karama girma. Ga gaisuwa ta girma zabi, Mutanen Talban Gwandu gaishe ku, sarkin bice a lafiya gaishe ka. da Nasara do bayero zaki, Mai girma jinin saraki na mu, sarkin bece jinin ado bayero, sannan dan ado bayero, tauraro haska duka al'umma. na Talban Gwandu muna jinjina. Bello Gwandu na yi matan bara, Turakin Gwandu yana lafiya, turakin Gwandu ka je lafiya, na Talban Gwandu kuna lafiya. ta Nasiru Idris mun gaishe ka. Kauran Gwandu lafiya da wisu, ado da shiga kafi so. Alhaji Enuwa Uba gaishe ka. Wuce giwa rabin gari zanna ne, Zannale sufi ka gaishe ka. dukan su mutanen Talban Gwandu ne, da amana gare su mun yawa, da mutunci gare su mun yawa, kyautukan girma gun su mun yawa, littafin arziki mun yawa. Talban Gwandu baba gun Maryam, Baba yake gun Maryam, baban Amir gaishe ka. Baban Amira barka, mijin hajiya ummu ce matarka, mai kyauta ga halin kirki. ai mun ga ta yi gado naka. Kwarai, me ka nake mawaka. Talban Gwandu ka je buldoza, baba sarkin aiki, Kwarai, baba sarikin kirki.